Najeriya ce babbar ƙasa ta, cikinta an kayo Kano jihata. Najeriya ce babbar ƙasa ta, cikinta ne Jamila ke ta rayuwata. A duniya ka kawo ba kamar ƙasa ta, muna da manya-manya cikinta ga malamai ma maza da mata, muna da kishi akan ƙasata, manya da yara maza da mata, alfaharinmu da ka bai wuce ta. Cikin ƙasata aka yi jihata, garin Kano kenan mai masarauta, muna da gayu maza da mata, ga kasuwanci shi yake ɗagata, muna da malamai dude a cikinta, gari na ɗin siyasa maza da mata, akwai mawaka maza da mata, yabon ma'aiki da shi muka yorata. Kano gida, shalagude turmin tsakar gida, cikin jihata babu gargada, sauran jihohi su ma sun shaida, gari na bayan Allah na fada, a cikin jihar aka yo tudun wada, garin ɗanka dai dole in fada, tudun wadar ɗanka dai tuni ta yi rata. Allah ka yarda da ka abin da muke, mai gaskiya ciki karmi yau sake, dukkanin ibada ita ma mu rike, kuma masu kuɗi taimako ba sake, manyan malaman mu sai faɗakarwa suke, mai bacci kai ma ka farka kaɗan wasake, manufar waka ta igiya mu rike, mu zan haɗe kai kar